Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon Khalifa One TV. Yau zan nuna muku yadda za ku samu tarin followers a Facebook. Da farko kamun fara bidiyon nan dan Allah ga wata alama nan da kasan bidiyon nan a rubuta subscribing da jan rubutu, sai ku danna min ita. Daga nan sai ku tafi cikin Facebook naku, amma za mu yi amfani da normal Facebook ne ba light ba, wanda idan ka shiga cikin Facebook naka sai ka shiga cikin profile naka, sai ka danna nan inda aka rubuta edit profile din nan, sai ka yi wa ƙasa haka. Ga wani waje na an rubuta links, sai ka danna wannan edit din gashi nan, daga nan add din nan gashi nan wajen an rubuta social link din nan gashi nan an rubuta add social link, sai ka danna add social link din nan haka, sai ka danna nan inda aka rubuta platform din nan gashi nan, sai ka yi wa ƙasa haka. Za ga inda aka rubuta Spotify gashi nan wajen, wannan shi za ka danna nan wajen, sai ka rubuta follow by, ka rubuta abinda zan rubuta shi zaka rubuta kai ma idan ka zo. Sai ka rubuta kamar haka, sai ka zabi kamar yawan adadin followers din da kake so mutane su gani. Wannan followers din ba wai na gaskiya bane, a kawai zaka rubuta ne idan mutane sun shigo cikin profile ɗinka za su dinga ganin yawan adadin followers din. Za ka rubuta shi kamar haka. Idan ka gama rubutawa, ga wani waje na an rubuta sub daga saman nan wajen gashi nan, sai ka danna wannan sub din haka gashi nan wajen ya hau, sai ka dawo cikin profile naka haka, sai ka yi refresh din haka gashi nan wajen ya hau nan wajen follow by gashi nan. To da fatan za ku danna mun subscribing akan wannan tasha, sannan ku danna liking akan wannan bidiyo. Nagode.